abubuwa 10 da mata ke matukar so a yi musu yayin jima'i amma kuma ba sa iya faɗa. Tabbas masoyiyarka ma tana matukar son kai mata wasu daga cikin abubuwan nan, amma saboda wasu dalilai har zuwa yanzu ta kasa faɗa ma. Saboda karka damu, za mu taimake ka mu kuma taimake ta mu faɗa masu yanzu dalla dalla. Idan kuma ka fara yi mata su, godiyar da ta dinga yi ma a cikin kogin zuciyarta da zahiri ba za ta misaltu ba. Za kuma kai mamakin yadda ta dinga kukan daɗi, numfarfashin daɗi ko zizzilewar daɗi yayin da kake mata ɗaya daga cikin abubuwan nan 10 da zamu lissafo. Wanda na 10 shine fingering. Mata suna matukar son a wasa da 'yan yatsu a farjin su, musamman idan namijin ya san yadda ake yi da kyau ko ya san yadda ake samu su faɗin farjin da kyau ta hanyar amfani da 'yan yatsun. Ka sani abu ne mai matukar tafiyar da tunanin mata da ba su jin daɗi na musamman, amma abin takaici maza da yawa ba san hakan ba ko ba su iya fingering din da kyau ba yadda ya kamata. Dalilin da yasa kenan ma za mu kawo bidiyo nan gaba musamman akan fingering din, kwa daga cikin dan sanin amfanin sa da yadda ya fi dacewa a yi shi din. Dalilin da yasa kuma mata ba sa iya faɗar maza su yi musu fingering din shine saboda a tunanin su mazan za su kamar ba sa son azzakarin su ne, ko su yi tunanin azzakarin yi musu girma ne ko kankanta. Shi yasa mata da yawa ba sa iya faɗa don gudun kar faɗar ta jawo matsala, amma duk macen da za ka gwada yi ba to za ta yi matukar jin daɗi da gode ma sosai. Na 9, sumbatun daɗi. Maza da yawa sun kasa gane cewa kamar yadda suke son idan suna jima'i da mata suna kuka, sambatu ko numfarfashin daɗi da nuna samun gamsuwa, da haka su ma matan suke son maza suna yin kukan, sambatun ko nuna suna jin daɗin wacce suke jima'in da ita da samun gamsuwar jima'i. Abu ne da a hakalce ba macen da za ta iya gaya ma da ka dinga sambatu ko nuna kana jin daɗin ta yayin jima'i, amma kuma abu ne da suke matukar so fiye da kuma idan za ka yi, kuma hakan yana ƙara musu ƙaimi wajen ganin sun ƙara gamsar da kai din. Na 8, me zai hana kai mana like din bidiyon nan yanzu? Mun gode. Na 8, tsotsar farji. Duk wata mace da ta taba ji, gani ko sani akan tsotsar farji to tabbas takan shiga tunani ko san namijin rayuwarta da yayi mata haka, domin ta san shine abu na mafi kololuwar soyayya, yarda da nuna rashin kyama da namiji zai iya yi wa kowace mace a rayuwarsa, amma sukan kasa faɗa namijin rayuwar tasu saboda a tunanin su zai nuna kamar macen tana son musguna masa ne ko ganin kamar ta raina shi, wanda hakan yake sa su sadu da wannan muradin na tsotsar farji da ke ransu. Amma da za a yi musu to da tabbas za su fi kowa farin ciki, jin daɗi da ƙara son ka a kogin zuciyarsu na har abada. Na 6, dan jijjiga su. Mata da yawa su da dama sukan so maza da su dan jijjiga su ta hanyar yin jima'i da zafi-zafi ko irin kaɗan matse ta ka bata wuta na 'yan mintuna. Mata ba koyaushe suke son ana jima'i a hankali ba, wani zubin sukan so a dan gigita su ne 'yan mintuna domin hakan yana bada jin daɗi na musamman shi ma, amma abu ne da ba sa iya faɗa saboda a tunanin su namijin zai kamar sun raina kuzarin su ne ko sun mai da shi rago, wanda hakan yake sa su da wannan muradin na zuciyarsu. Amma da ce za a yi musu a lokacin da yanayin numfashin su ko yanayin jikin su ya nuna suna buƙatar hakan to da za su kowa farin ciki da jin daɗi. Amma kar ka manta ba kowane lokacin mata suke buƙatar hakan ba, kar ka je ka nemi mata jima'i da zafi-zafi koyaushe, a'a lokaci zuwa lokaci ne. Idan kuma za ka iya karanta jikinta ko numfashinta to da za ka iya gane lokacin take buƙatar hakan yayin jima'i. Na 5, jinkirin kawowa. Tabbas mata suna son a daɗe irin na har abada ana jima'i, musamman idan namijin ya iya jima'i mai gamsarwa da kyau ba tare da ya sa ya yi musu zafi ba don daɗewa. Amma shi ma abu ne da ba sa iya faɗa, musamman saboda sun san maza ba su da ikon iya control ɗin saurin kawowarsu saboda ba a hannun su yake ba. Amma abu ne da za su yi matukar so idan za a daɗe ba tare da an kawo ɗin ba, saboda su kafin su kawo ɗin suna buƙatar lokacin da yawa, saboda haka maza ku ƙara ƙoƙarin haka. Na 4, yabawa da halittarsu. Duk mace da ta tuɓe a gaban namiji ba abin da ta fi so kaf a duniya a wannan lokacin irin namijin da ta tuɓe domin shi ya nuna yabawarsa da halittar tata. Abu ne da ba za su iya faɗa ma ba, domin idan sun faɗa ma zai zama kamar sun tilasta ma yabawar ne ko yin ƙarya a kanka. Amma abu ne da ke kwantar musu da hankali da ba su jin daɗi idan ka yi, domin duk kyawun surar mace ba ta yarda da hakan, kuma hankalinta baya kwantawa in dai namijin gabanta bai yaba da shi ba. Saboda haka maza ku dinga ƙoƙarin yabawar da koɗawar. Na 3, tsotsar 'yan yatsun kafa. Mata duk abin da ya shafi tsotsar jikinsu suna son sa matuƙa, ba kamar tsotsar nono, baki, farji da kuma 'yan yatsun kafa, domin 'yan yatsun kafar suna tattare da wasu jijiyoyi ne da suke tura sakon daɗi na musamman zuwa kwakwalwa da sauran sassan jikin mata. Amma duk da haka abu ne da ba sa iya faɗa, musamman saboda mazajen su kar su ga kamar sun raina su ne ko kuma su ga kazantar haka. Amma idan za a yi musu to abu ne da zai ƙara jawo jima'in ku nishaɗi sosai da sosai. Na 2, dogon wasa kafin fara jima'i. Maza da yawa da sun fara wasa da mata azzakarinsu da sha'awarsu take tashi, amma su kuma mata suna buƙatar dogon lokaci ana romansin kafin gaban su ya jike ko sha'awarsu taso sosai. Hakan ne yasa suke son a daɗe ana wasa kafin fara ainihin jima'i. Amma abin takeici maza da yawa ba san hakan ba, kuma hakan ne yasa da ba sa iya faɗa saboda tunanin su mazan za su ga kamar suna gindiyar da su ne ko gujewa jima'i. Amma abu ne mai kyau da kuma suke so sosai da ɓata lokaci mai yawa ana romansin kafin fara jima'i, saboda shi yasa saurin kawawa da ba su gamsarwa mai daɗi. Na 1, tambaya. Mata suna son a dinga tambayar ra'ayinsu akan wasu abubuwa da ake yi musu yayin jima'i da kuma dinga sauraron abin da suke bukata. Abu ne da maza ba su bawa muhimmanci ba, amma kuma abu ne mai matukar muhimmanci jin shawarar wacce ke jima'i da ita akan jikinta. Irin tambayar ta mai tafso, ya tafso ka taba guri kaza, ko me take bukata kai a jikinta yayin jima'i, ko kai salo guda biyu na wani abu ka tambaye ta wanne tafso daga ciki, da dai sauran wasu tambayoyi irin wa'annan. Idan aka yi cikin salo jan hankali da nutsuwa ainihi ko lokacin da kuke romansin, abu ne da mata ke matukar so, domin yana nuna ka damu da su da jin daɗin su, wanda hakan zai sa su faɗa ma exactly abin da suke so din, wanda
wanda da baka tambaye su ba to da ba za su iya faɗa ba saboda ba su samu fuska ba. Abubuwa 10 kenan. Kalli wannan bidiyon yanzu kuma don sani gurare 10 da mata ke matukar so a taba a jikin su yayin jima'i. Bidiyon zai baka fa'ida sosai da gamsar da kai fiye da wannan. Idan kuma ka riga ka kalle shi to ka duba wannan bidiyon akwai inda ba kalla ba a cikin su na san. Fatan alkhairi. Bisalam.